Mai nama? Zo mana. Dan dago sama ka san ba zan iya sunkuya ba. Ya nama yi? Iya? Naira 20 naira 10. Naira 20 naira 10. Wannan kwana yau ne? Sa'an kakana ne. Iya? Sa'an kakana ne. Me kace? Sa'an kakana ne. Na ce wannan naman na yau ne? Na ce sa'an kakana ne. Me? Kai kace na yau ne? Eh. To sa'an kakana ne. Saboda na gaya ma haka shine zaka ce min sa'an kakanka ne? Eh saboda ka ce na jiya ne. Ka san ni waye? Kai waye? Kana zo nuna ma ni waye? Eh. Eh. Iya? Eh. Na'am? Eh. Me kace? Eh. Ta. Ka san wani abu? Eh ka ba. Ka je naman ba za a biya ba. Saboda mai kudin na ba. Baka san ni ofisa bane ko? Baka san ni ba? To. Ina son ga wanda ya tsaya ba. Allah ne ya tsaya mu ni na tsaya kaina. To je ka. Ba ka biya wai kenan. Zai wuya. Ka je na ci sa'an kakan. To, Allah ya sa. Iya? Eh. Yaro, a komai. Ika. Da Allah ya sa sadan Isiyaku ina kusa da ya ci uban wallahi tallahi. To ni abin da ya sa ni ofisa ne ba na son taɓa yara. Amma ga zai an ci kayanka. Ta yi mana kunya wai na ce wai wannan naman na yau ne kwa wai a sa'an kakansu ne. Sa'an uwa ka ne. Aji yake. Ma wata nan ba haka suke ga mutane magana. Haka ran nan wai na shige wani bai san ma ni waye bane. Wai a rinka ci, kaji kai wai a rinka ci saboda ya gan na rami. Ne yanzu ma zuwa zan sa a kamo yan a gaba ɗaya. Wallahi